Aisha soyayya dace ce Aisha, wasu sun ce na zauce Aisha, wai dan nana ce soyayyar da nake miki zaki na ta yafi zuma, wanda kamar ki cikin yan mata yanzu Aisha matata. Soyayyar da nake miki ta zarta tunaninki, YUSIF SWEEDEN Aisha ke na naɗawa sarautar 'yan mata. Aisha 'yan mata ke zan baiwa babban maki, kullum zance na Aisha ce ko a wajen aiki, duk matsayin karshe da ake ba mata Aisha na baki. In ka kira ni na Aisha ni a guri na kafi mun sarki, ba na jin wani yare ni yau sai na Aisha mata ta. Duk mai suna Aisha guna tana da babbar alfarma, ko bakunta Aisha ta zo ta wuce kwanan tabarma. Aisha inda ran ta ɓaci a take zanje ina kyarma, Aisha inda har na aure ki tabbas kin wuce ki fama. Allah karɓi du'a'i na Aisha ta zanto mata ta. Kome gida Nur M Inuwa yarsa Aisha sunanta, dukkan kantar Aisha guna ta fi manyan 'yan mata. Duk wata Aisha inda na ganta zanje ina santa, duk mace inda Aisha sunanta ku lambarta, zana kira ta yanzu gaishe ta dan Aisha sunanta. Aisha mai raba ni da ke zai sha wuya, ni za a mayar wani shashasha, la haula na sha zan kara sha. Alkunut bayan sallar isha, mu zuba mu gani in ka isa, ni da kai a gawa ne za ya sha. Hurumi na iyayen Aisha su kadai ki raba ni da Aisha ba kai ba. Aisha in karama ce lallai zan kira ta da sistana, Aisha in kwasa ta ce zan sa ta jerin kawaye na. Aisha in dai har ta girman zan kira ta da antina, Aisha in dai har ta haifan lallai ta zama mamana. Aisha ko a cikin tarihi tana sabon manyan mata. Kasa ai auren mu a satin nan, domin duk a cikin burina babu mai girman wannan. Duk wani mai kauna ta to yayi addu'a ai auren nan. Ya Allah ka ja numfashin mu dan mu ga ranar nan, mi zaman mu cikin soyayya sai mu ba mu yara ta. DJ mai buga mana gangar Aisha, ka kirarin angon Aisha, ka kira ni masoyin Aisha, dan ina da budurwa Aisha, ko ka ce mini yayan Aisha, dan ina da kanwa Aisha, ko ka ce mujigun Aisha, insha Allah zan aure Aisha, ko ka ce mini baban Aisha, yata zan sa mata Aisha. Kai Buhari da nai zaben sama, dan yana da mata Aisha, kai kudi mulki ko bindiga sun kaɗan su raba ni da Aisha, kai ko ka raba ni da Aisha za na je neman wata Aisha, kai ko ni na guje Aisha, Aisha ba za ta guje ni ba. Mai jin waƙar mu ta Aisha ga sako ga duk wata Aisha, in ka samu waƙar Aisha je ka kaiwa duk wata Aisha, kunna mata waƙar Aisha ka kira lambar na Aisha 081 farkonta ne sai ka sa 46 kana sane, 66 wannan ci gabanta ne, sai 22 a gabanta ne, 62 wannan karshen ta ne. Ka kira na magaisa ni da kai, sannan sai ka baiwa Aisha ita ma miyo gaisuwa ta zumunci.
YUSIF Sweden Aisha ke na naɗawa sarautar 'yan mata.